yana daga cikin sakon zuciya. Allah ya ce fa sayakfikahumullah, duk abin da ka tara wanda yake damun ka to yakfikahumullah, duk waɗanda suke nufin ka da sharri da makirci fa sayakfikahumullah, duk wanda suke neman su ga kana kasa ka bushe fa sayakfikahumullah. Wannan sako ne na zuciya kai tsaye. Sannan wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibad, na bar komai na bari ma Allah, Allah yana kallon bayi. Abinda kake nufi da na fawwada al'amari na ma Allah shine na hada milaffa, na hada kundin rayuwa na mika ma Allah, na yarda da tsarin da Allah ya tsara mu. To kai kuwa ka san duk wanda ya mayar da al'amarinsa ma Allah, to lallai zai ga abin da ya fi dacewa da shi, domin Allah Ubangiji kyausansa da rahmansa ya buwayi komai, kuma ya riga fishinsa. Sannan yana daga cikin sakon zuciya, la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra, baka san ko daga baya Allah zai haifar da wani al'amari wanda baka tsammani ba. Ma'ana al'amarin da ya ci tara, al'amarin da kake ga ya gama da kai, al'amarin da kake ga ba za ka iya sake wani motsi ba, to karka ɗeba tsammani, karka ɗeba tsammani ma'ana baka san kila ko Allah zai farar da wani al'amari bayan jarraba wanda kake ciki ba. La tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Sannan kuma na daga cikin sakon zuciya abinda Allah ya faɗa wa manzon Allah, wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina, kayi haƙuri dangane da hukuncin da Allah ya yi, kana cikin kulawan mu. Ma'ana duk abin da ka gani na jarrabawa kana cikin kulawan Allah, saboda mafi yawa jarrabawa akwai alhikmatul ilahiyya tattare da ita. Ma'ana akwai hikima na Ubangiji tattare da ita. Allah ya maka wannan jarrabawa domin ka aminta da shi Allah, kama yadda al'amarin kama Allah. Allah ya maka jarrabawa domin ya ƙara maka abu mai yawa fiye da zatonka, fiye da tsammaninka. Kuma Allah ya ce wa manzon Allah, la tahzan inna Allah ma'ana. Sani isnaini isuma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wannan ayan fa an faɗe shi ne lokacin da Sayyiduna Abubakar yana ganin ga waɗanda suka zo suna neman manzon Allah da su kashe shi, suna neman su da su kashe su. Sayyiduna Abubakar yana ganin ga kafafuwan su nan. Sayyiduna Abubakar yana ce wallahi ya Rasulullahi da ɗayan su dai kalli karkashin kafansa zai gan mu ya Rasulullah. Annabi yana ce ma zannuka bisnaini salisuhum Allah, me ya tsammanin ka da mutane biyu wanda Allah ne na ukun su. Haka ko suka gama burwaya, ba su ga annabi ba, ba su ga Sayyiduna Abubakar ba. Wanda kuma abin da zai baka mamaki, abin da ya fi komai walakanta, abin da ya fi komai sauki da wannan abin Allah ya kare manzan Allah shine sakan gizo-gizo. Allah da kansa ya ce mana inna awhanal biyuti la baitul ankabut law kanu ya'lamun, gidan da ya fi kowanne walakanta shine gidan gizo-gizo. Kana sa hannu zaka dai ko an shekara ana yin sa, daga waje ana ganin ciki, daga ciki ana ganin waje, baya rufe komai, baya boye komai. Amma da wannan Allah, da wannan sakan na gizo-gizo, Allah ya kiyaye manzon Allah. Wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alim min al-utab. Wannan yana daga cikin rasail wanda ya kamata kana tura su ma zuciyanka domin ka samu nutsuwa akan rayuwar duniya gaba daya. Al-hikmatu as-sadisatu wal arba'un.